Alaikum salam. Ani. Bismillah. Ka san wace irin fura ce yau na dama maka? Wallahi sai ki faɗa wani. Sunanta basarakiyar fura. Hani? Wace fura ce ko basarakiyar fura? Da nono, da fura, da zuma, da kwakwa a yanka shi ƙanana. Zan so kuwa in sha wannan fura da ban taɓa sha ba. Too sweet ba zai da ka sha ba, ayyan kai na dama. Hani da ɗaumun da ɗaumun. Ke, don Allah da kada dubu abu da kika ba. Ba ki da hankali ne, don Allah dubu da kika zuwa mun abu da haka. Ni ba ba ne ba ce Azima ce ba ta ba. Ina Azima nan. Don Allah biyu shuru. Ina Azima nan. Azima da take kasa. Don Allah da kada Azima tana kasa abin da ke fa na san gaban da yake tsakanin ku da Azima. Kar ki kuskura. Ki manna mata abin da bata aikata ba. Shikenan tun da bayan yarka ka goya shikenan ni yanzu na san matsayina a gidan nan. Honey! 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 Ya Alhaji. Alhaji yau soyayyar ta yi ƙarfi ke tashe za ku je kenan. Yula rabu. Dan Allah zo ka je ka kai ni ɗakin junadiya. Da wannan fular dumu-dumu a fuskar kaka za ka yi. Na ce ka zo ka kai ni ɗakin junadiya ko? Ya haƙuri ka hau mu ya haƙuri. Lallai al'amarin yarin caɓe kenan. Kullum wani gari wani wasa kaga fuskar ka Alhaji. Taska, da Allah dan fita ka ba mu gori. Alhaji yan je waje. Kai baka ce in kaga ciki. Ka tsaya mana in ba za ta wanke ba tunda ta naga tana fushi kuka take yi ni in tsaya wanke maka. Wacin taska ina ruwanka. Haba Alhaji ya zaka ce ina ruwana? Kaga fuskar ka kuwa? Na ce ina ruwanka. Kai ne ka zuba mun furan ko ita ce. Yanzu Alhaji wanda ya zuba maka fara irin wannan ina shi zai wanke maka. Ai dai mutum zai iya dauka hannu ya kwara maka fara. To ko ba shi da niyyar. Kai taska. Fita ka ba mu. Ka fita na ce. Junaidiya. Hani, don Allah ki ɗago muna, ki kalle ni. Kina jin dai abin da wannan ɗan talikin taska yake cewa, da kunnuwanki kin ji abin da yake cewa game da mu. Ba kai ne ba. Ni ne me? Kake mun faɗa a gaban yara kuma suna jin ka. Au, to ai ni ma ban ganta ba. Azima kike cewa ko? To shikenan dai na kuka. Taso nan kusa da ni. Don Allah ki da zan yi maganinta. Kin ji? Yawwa. Yawwa.